Bayan ƙasar Mali, a wannan karon ƙasar Burkina Faso ke ta karɓi bakuntar wani zaman taron haɗin kan ƙasashe guda uku na yankin Sahel IAS. An buɗe wannan zaman taron ne a ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024. Makasudin wannan taron zai ƙara ƙarfafa dangantaka tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku da suka haɗa da ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Taron ya samu halartar jigon waɗannan ƙasashen guda uku. Taron ya zo ne daidai lokacin da waɗannan ƙasashen suka tsige kansu daga cikin tafiyar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma CEDEAO. Mu yi muku tuni cewa buɗe wannan zaman taron yana cikin tsarin shirye-shiryen taron ministocin cikin gida da ƙetare na haɗin kan ƙungiyar IAS da za a gudanar a ranar 15 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024, wanda kuma za a gudanar da shi ne a nan ƙasar Burkina Faso, Wagadugu.